Burin ya mace ba kawai ta haihu ba, amma abin da ta haifa ya zama lafiyayye ne, mai kuzari da basira. A takaice dai lafiya ta fi dukiya. Akwai abinci kala-kala da yake ɗauke da sinadarai daban-daban da suke taimakawa inganta lafiyar yaro, yake ƙara masa lafiya da basira da kuzari. To malama, wanda bai da kuɗi ina ya ga abin da zai ci ballantana ya neman ɗansa lafiya? To ai akwai abinci kala-kala da suke da sinadarai wanda yake gina jikin ɗan adam, kuma duk muna da su, amma hakan yana farawa tun jaririnka yana cikin mahaifa. Saboda abincin da zaka ci shi jaririnka zai ci. Idan ka ci abinci mai kyau, jaririnka zai ci mai kyau. Idan ka ci abinci mara kyau kuma jaririnka zai ci abinci mara kyau. Malama, dama jarirai na cin abinci a ciki ne? Kwarai kuwa, ai duk abin da kika ci shine jaririnki a cikin mahaifa zai ci. To malama, wasu kalan abinci ya kamata mu rika ci kenan? Abin da dai muka saba ci shine dai shinkafa, gero, masara, dankali. Amma kuma dole ku ƙara kamar nama, kifi da kwai da kuma ganyayyaki da yawa. Sannan kuma da kayan marmari masu amfani a jiki. Saboda ku samu ku inganta lafiyarku da abin da yake cikin cikin. Assalamu alaikum. Shiwa. Mijina, abin da nake tsoro kar ya zo ya tayar mana da hankali a nan. Assalamu alaikum. Ta so mu tafi. Kai malam, lafiya kuwa kake shigowa mutane da ihu haka? Haba malama, biki san abin da yake faruwa bane? Me yake faruwa? Ai bala'i ne shigo garin nan. Kwasur gumin fataloyi guda 8 manya suka shigo. Wani fatalwa. Ku yi a hankali. Ku yi a hankali, za ku take ya. Fito mu tafi. Muje. Wallahi tallahi. Babu wani fatalwa fa. Ya zaka ci ba wani fatalwa? Ke ba ki shiga daki ku nan. Ba inda za. To shikenan ki zauna. Kai ki shiga dakin ku ya. Ma da ba.